lange-lange mai ramar keta, mugu hana bacci, sa mutum ya mari jikinsa. An sa maka net a taga ka tsallake, an sa maka net a kofa ka tsallake, an sa maka net a gado ka tsallake, an baka chloroquine ka jure, an baka meta ka jure, an baka fantirin ka jure, an fesa maka maganin feshi ka tsallake, an kunna maka igiyar leko ka jure. Waɗannan ba wani abu bane illa sauro da ahalinsa, waɗanda suke haifar da ciwon malaria. Ciwon malaria ciwo da yake haifar da zazzabi mai zafi wanda yake sa mutum ya gigice ya rasa abin da yake damunsa. Sauro baya jin dukkan waɗannan tsofaffin hanyoyi da ake amfani da shi domin ya kasa da ahalinsa da ma sauran ƙananan ƙwari da suke haifar da ƙananan cututtuka na yau da gobe. Saboda haka a wannan karo mu kuma muna ba da irin shawarwari waɗanda za su taimaka wajen amfani da sabbin hanyoyi ko kuma hanyoyi na kimiyya wanda kimiyya ta kawo domin yakar waɗannan abubuwa ko ƙananan ƙwari domin a zauna lafiya a rabu da mugun ciwo na malaria. Waɗannan hanyoyi daga cikinsu akwai tsaftar muhalli. Idan aka tsaftace muhalli gaba ɗaya, idan na ce tsaftar muhalli ina nufin a ɗebe duk wani shara da wani datti da wani kwato-kwato da wani ruwa mara kyau